menene da kuka ne me ya faru ka ba Hafsa ki daina yin kuka ko haka ba za ki haifo kanki da kanki matsala Hafsa ba Hafsina ki shiru ya isa fada rijiya nace ki fada rijiya kin ji akan araba ki da wannan yaron Habibu shine zaki zo ki ce ya zaki ke bada ma a ga miki magana ki dauka haka kawai za mu kyale ki mu zo miki ido ba za a baki shi ba ki fada rijiya ba mai gida me na haya gaga dan ba za haya gaga ba an dinga mu yake nan ba zan ba ta biyu ba yarinya ce fa karama dole sai an bi ta a hankali haka muka sai an bi ta a hankali sai mu za ta juya a ga mata gaskiya kaunata ne ba mai ko koyaya so zaka ni ba abin da ya shafe ni in zaki biki in baki fada rijiya mana zaki ce zaki ni kin gama ki ba da bobi ruwa ni na fita kin ga tafiya ta kawai a da lafiya Allah ya kiyaye ya hakuri shiga daki bari su kai kuma shine kai ba sun guzu ko kai ba zaka zo ka ba su ruwan ba ko ni zan zuba musu saboda yayi fishi shi kai ba kai fishi zaka zo ka same ni Mahmud kai amma ka iya siya wai Ashir ai na ka samu labarin ka ji ka fesa uban naka ai na gaya maka sai na yi bincike akan sa na ga bincike na akan sa sai na samu kwamanta na gaya masa cewa shi dan aboki na ne fa amma kar yayi saki za ba kiyar su abin da ba a ke ka san kan kiyar wai yanzu fa shikenan sura wace a tuni ma to sai kai kokarin gina tubalinka a gurin sai kai ka san ba da take neman ta kore ko ka manta waye ni kuwa yanzu ma kuwa wannan da shi ne kawai amma na ji dadi wallahi ka ba ki fuskanta wai me yake faruwa wai me yake damun ka ne gaskiya ni ma na dade da fuskanta haka amma na so na tambaya sai kuma ka riga kun san yanayin rayuwa tana iya yiwa wannan rayuwar ce ta sa shi a cikin wannan tunanin abokanai na ba za ku gane abin da yana matuƙar ɗore a ce duk cikinmu gashi mun isa mun girma amma a ciki ba wani mai kwakwara sana'a yanzu haka rayuwa za ta fi don Allah ni wallahi da zan samu rancen wallahi Allah da jari in je in sai gwanjo in tafi kasuwan nan ta kwari ko bakin asibiti in je in dinga siyowa na gaji da zaman nan to ai in dai kuwa kan ina da wayansu kuɗi da zan ja jari ina kuma da kuɗin da na bada ajiya cikin kuɗin gadon da aka raba mana zan ara maka su nan da ƙarshen wata ka ja jari da su ka bani gaskiya da ka taimaka tunda kaga dama aka fi cikin mu kai ne mai dan hali idan kai aka ka taimaka kaga mu ma daga baya sai ya ja wani a cikin mu amma fa na gode sosai musulman ubangiji Allah ya bar zumunci na gode sosai na ce zan arawa wannan isa kuɗi amma na ji baka ce ba dangane da wanda zan fara mai ka san magana da shawara mai kyau gaskiya shawara ta anan zan ce karka ba shi ka gaba sun zuciyar shi to amma Sadiq me kake ganin ya dace ne kawai ka bashi amma tsoro na ɗaya ne gaskiya amma na ta yi karanci a rayuwar shi ne kaɗai mutum to Sadiq na san da amana ta yi karanci amma ka san dai sai dai in bashi ne saboda ana haka ne Allah ya samu dace Allah kuma ya bashi ikon cika Sadiq ai da mai gidan ku ne ai ne mai gidan ku to bisa kun yi magana bakin bisa na ta ayin da ta yi shi da ta ce yin cewa ana nufin babu labarin shi ba labarin shi ko ba kuma ke cewa sai ya kashi ya daga amma da baki ke ma yanzu ya cikin da layi gaba Sani ban gane me kake nufi ba ai Sadiq kware mako ai da bakin sa yake gaya min wannan magana dan har kuɗi ya bani ma na fi karba
Wai kana so ka ce min ya haɗa ni da Indros sun ga bashi kayan ma yana sakawa a cikin gwando? Magana da nake gaya ma yanzu haka ma ya bagari an tafi aje a kawo sababbin kaya. Tabbiya, tarka shi. Ka ji wata masifa fa. To wannan wata irin rayuwa ce haka yake halatta yake halatta. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Sadiq ne Indros suka biyo su. Shine suka yi accident a mota. Duk sun mutu. Sauran shi kadai ne ma shi ma yanzu yana gida rai a hannun Allah. Shine yanzu ya ce musu bawo yake son gani. Dan Allah musu bawo ku taimaka mu je gida mu je mu same shi. Dan Allah dan annabi ka yi hakika na san na ci amana kuma na yi nadama haka dan Allah ka yi ku sa baki dan Allah ya yafe ni. Babu komai, na yafe maka. Allah ya yafe mana da baki ɗaya. Karka da mu mun yafe maka. Allah ya yafe mana da baki ɗaya. Na gode sosai. Hakika yau na ga muhimmancin alƙawari kuma ta'ammali da kayan da ba naka ba. Wannan haka yake Allah ya sa mu dace. Amin.